Youngest producer on the mix. Ga wani batu ka zalla da naka sani in tsara. Youngest producer on the mix. Ga wasu batu ka zalla da nake sani in tsara. Allah ba ni ikon nan zanen sama in tsara su. Waka ce ni zan tsara ta aboki na zan saya. Wata waka zan tsara Allah sarki ba ni iko. Abokina mai ɗa'a mai farin hali shi ne bazan sama ni in wake da ya ce ran dukkan nafa. Abokina ga kanan mai farin hali kai ne ba mai farin hali sannan ba ka gulma mai ne sannan. Mai farin hali halaya kai ne abokina zan so ni ma in wake ka kajera tuta wannan fa. Abokina mai ɗa'a ba kayan gulma sannan ba ka karya kalamun naka so na sai ya zuciyata. Wa abokina ni yan jaban ni na ɗaukowa waka ce ni zan tsara zalla cikin hikimarka. Abokina zan tsara ma bartukan soyayyen nan ka ce kanan gwarzon nan ba ka halin mugunta. Soyayya ta haɗa mu da ni da kai abokina dan na san kana dare ko gaskiya amanatan. Wannan yasa ne rike